jalla annam miro broman fungina mana shankawai mana numa adu dazina ro ullu ne biya mu konde dunoro piye namnya modande putu buroide no nyena dew ba ande jimma ande makaru borno yadu kam do ne yaro tayana awaro tayana de alai boru mara Salam alaikum mara shaka wajer dazina de chirim la ya lum dai garala diri miniya ade naftar mo gida yo chine gaido an biya gaido to mangana drama onde so ma kashe bai da fangana mana amde wala ya bada da kliya ari bru na kliya silai barka alhamdulillah mu kai kliya barka ha mu kor kuma hangal mo yer baba yo ha ya bar bula shi kawai to dina kuka tauya kai sunna ashin ka zo zuna Assalamu alaikum. ya kusi Mamare, na'am wanda ya wuri kudu baranim gotoro kari. subhana ayu azu ya kusi nan ne do Mamare baranim goyeno. kada ni gone nan ne awwa zuna da larin de Ade, mana da makurum ngona yawa. larin de karin garin lamar mafa allan karunzu kuji zinan nan karo an san maso APC sakkar jaman da mafai karza hadin man nan karo lezi kawo dewu mafalan sinar san maso mafalan boru mara yare kan busa mana Yale jaman mamare. mafai yalo mai tatan san maso zacho no an mar naftu so ndi awamurun gawe gulmar client ben Ya jasun di tulur ronya wala mbo ko mamare. Mana shankawa yari shankawa da dina kawo tulur fanni ya gidi gira am ku kawo ndu wus ku kumbu zoyede. yo alan nan kasoro ba kusi umanyiro gungo shankawa zawuzunar wallo no ma boru umara ya zawzai lene fanni min Ata zina. wa umanyiro gungo ai guru Ata zina mare. shankawa zawuzuna ma boru mara ya zawzai lene fanni min shine lene ya bar waja ko zai ai baba ya balai da kilewa alhamdulillah barka alhamdulillah barka ma alhamdulillah ai ya balai an ya na ma don nona ni ko amde ba zina ni ko gare momiya ko kide kin jara ade dando kawo mana da ba kuma ai kudin mana ha mana shinkafa iro kerko wallahi wazuna man ai ma buyen ne yo awwa zina da shankawa da chaman nai mai nanuwa bara an boru mara da shankawa ndoro bari da mu koy ni mara sukin amma boru mara da kuma karan do so ndon nafsi Allah an di an jasi kawo ya kire nduri kira mara da zai kira koy kila da dan nan mere a ni da makarma a wanda kirma salamu alaikum kai ngila dai boru mara da ale shi da dai le wai mana ne wala alaikum salam ya abuno kili wasilai alhamdulillah yayi lafiya mutane gida ka lafiya kin da ai kana nan mujin ka yaro su bai karba kwa ba har yanzu ina wani kwa gaskiya ne Allah ya taimake mu go ana ba mu shinkafa yanzu ya wata wai yana ba ku Alhaji Bor Umara mana kan jala ka sani mutumin nan ai wannan ina gani sahabi ne ma adda kai Allah kuwa a duniya Allah ya halaccina wannan jiri Bor Umara ya diyau jiri Bor Umara ya diyau farmaya faldu zulum gaskiya farmaya a'a gaskiya faldu kashim shatima gaskiya faldu show bornai kai wannan ai fangawon zin Bor Umara sai diyau duma don haka in Bor Umara suro bula je yana nan wallo no ma shankawai da kuske cin kai kwalle ne da gaskiya yayi tafi shinkafa fa yanzu kuma magana na karin shinkawa na karin daban da yayi ai yalla annam ya fita ne ko hare yalla annam fata nan ai yalla annam wannan ai ni ba za fa yi ba har mana shankawai yawa in Allah ya yarda shankawarin ya kawo zai bashi a'a